increase increase shine ƙari. Idan kana so ka ce ƙari da turanci sai ka ce increase, ƙari, kamar ka ƙara abu. Indication indication shi ake nufi da alama. Ai na sa alama a guri kaza, ai wannan filin nawa ne, ga alama na. I put indication, na sanya alama. Indirect indirect abu karkatacce karkatacce, abin da bai miƙe ba, an yi lakuna, an yi zigzag. Kai wannan akwai abin nan. Indirect. Industry industry shi ake nufi da masana'anta masana'anta, wani kamfani haka, masana'anta shi ake nufi da industry. Infant infant shine jariri. Zaka iya kiran sunan jariri da newborn baby ko kuma infant. Muna ganewa? Sai inspection inspection bincike. Kai yau fa mun zo inspection ne, yau mun zo inspection, yau mun zo bincike ne. Waye bai yi liking ba? Wanda bai yi liking ba ya liking wannan video, like, follow and share. Zawar mu koyi turanci sai mu sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.